Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah zan nuna muku wani hanya da zaka bi kana copy and paste a cikin website ɗinka kuma still ka samu kuɗi, inda zaka kufa wani labarai haka ko kuma wani posting wasu suka yi haka sai kai ma ka ɗaura a cikin website ɗinka ka samu kuɗi a cikinsa. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel, kar ka manta ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, wanda daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. So da yawan mutane da ga suna son su fara samun kuɗi online haka, amma da aka ji mutum ya ce ma baya son ya sha wuya haka, yana son wata hanya ne wanda da simple haka, wanda dai tafi dai kawai ba sai ya sha wuya ba. Duk da dai kowa ma dai baya son shan wuyan nan, amma a yau insha Allah zan nuna muku wani hanya wanda da ka bi ka fara samun kuɗi online ba tare da ka yi wani rubutu ba ko ka wani wannan, kawai just da kai coffee ne ya kai pasting a cikin website ɗinka, wanda kuma za su fara biyan ka, su kamfanin Adsterra insha Allah. So bari mu fara bidiyon kai tsaye. So da fara abin da za ka yi, da ka shigo cikin Facebook ɗinka. Idan ka shigo cikin Facebook ɗinka, like dan nuna muku still wasu website ma wanda suke amfani da wannan Adsense. Yanzu for example ga wani website nan za ku gani sun dan yi title din su haka, gashi nan sun saka alaman bidiyo a nan wajen. Idan ka taba da ga kaman bidiyo kenan. To yanzu bari nan nuna muku, sai bari mu taba wannan. Sai kawo haka. Shi ne za ku ga content ɗin sun ba wani mai yawa bane. Wannan shi kuma bidiyon sun da ka taɓa da ga wannan ne a ciki, link ne suka saka, ba wai asalin bidiyon ba ne haka. So wannan su ma da wannan suke amfani da sai ban naga. So ga address link din sun gashi nan, su ma suna amfani da Adsterra ne, da Adsterra suke amfani haka. Still wannan sake nuna muku wani ma, like ga wannan nan ma ba shi ma, kun ga shi ma sun saka alaman bidiyo, sun dan yi title. Let's see. So shi ma bari mu taɓa wannan bidiyon kan bidiyon ku gani. So shi tun kafin mu taɓa ma gashi nan, shi kuma suna amfani da propeller ne. Wannan ads din na propeller ne. To duk kun gani ba wai asali da Adsense ke amfani ba. So still ina zan gwada muku wasu ma haka da ku ta gani. Bari dan bude, amma shi gaskiya irin wannan abu yana da buƙatar page ne. Yanzu for example su ma nasun bari mu ga Rukayya Muhammad, da ku gani gashi nan page ne, suna da wajen followers 524. to gaskiya kana da page hakan nan irin wannan, da ka irin wayannan posting dole sai kana da page, saboda nan ne da ka tara jama'a sosai. Hakan ne ka watsa link ɗinka a cikin Facebook haka, da ana shiga ana kalla. Yana da ko wayannan din ma za ku ga for example shi ma kun ga page ne, suna da followers 71,000 za ku ga. So ya ki buɗewa da na ya gwada mun sauran posting da zan gwada muku wani wannan inda za ka yi kuma. Amma bari mu gwada da wannan yanda za ka yi kai ma ka samu abin da za ka na posting a cikin website ɗinka. For example idan ka shigo wannan ɗin, let's say
after ka shigo hakan nan to fara abinda zaka fara da ka copy wannan title din. So wayannan kama kaga suna amfani da Adsense kuma suna amfani da wannan, suna amfani da Adsterra kuma da yake website din suna hotpress ne, na kuɗi ne. So wannan sun saka wannan a cikin website din su, sun saka script. Idan ka zo taɓawa dai na gwada maka na script ne, wannan gwada wannan. So after ya shigo maka haka kai in bari mu fara copy din title din, sai ka je ƙasa kuma kai copy din wannan rubutun su. So za kai copy ɗinsa. So after ka copy ɗin sai ka zo kuma ka yi wannan screenshot na wannan alamar bidiyon su. Wannan sake. So idan kai screenshot da kai cropping ɗinsa, sai kai saving. So abu na gaba shine da ka shigo cikin website ɗinka. Idan ka shigo website ɗinka haka, bari mu sa title ɗin. Zaka saka wannan title ɗin, sai ka zo nan body shi ma still kai pasting ɗin wannan daga for ka je ka ɗan masa gyara for example nan gashi. Let's see. So su duba su cikin first ɗin sai mu goge shi. Bari mu holding ɗinsa, sai ka zo na ƙasan title ɗin, sai ka yi ɗauko wannan screenshot ɗin da muka yi. Gashi nan da aka saka alamar fix ɗin nan, upload from computer. Sai kai uploading ɗin sa. So idan ya zo da ka iya ƙara girmansa ya kasance wajen ƙara girman da ka iya sa shi a large ko extra large ko original, wanda kake so, ko medium ko small. So after ka taɓa shi yana kan haka, bayan ka taɓa kan wannan hoton sai ka danna wannan ɗan alamar dot guda uku, sai ka zo nan da aka saka alamar link ɗin nan kusa da fix. So sai ka dan ka yi ticking akan open this link in a window, sai ka matsa na wajen haka, ka copy din su all, ka goge wannan link din da yake kan wajen, ka saka da ka je Adsterra.
Adsterra account ɗinka ka ɗauko wani link haka a ciki. Cikin direct link ɗinka za ka ɗauko link haka a ciki. So idan ka ɗauko, ni already na riga da na ɗauko shi, za ka yi pasting ɗinsa a cikin nan wajen alaman bidiyo, ka taɓa apply. Yanzu wannan hoton kan kai ma ya dawo kamar wannan ne. To za ka iya ƙara ɗaya ko biyu a ƙasa hakan nan. Yanzu dai kamar haka, for example, bari na nuna muku yanda zai kasance na gaba. So kun gani gashi nan a yanda posting ɗin zai kasance nan haka. Gashi nan. To yanzu kuma for example bari na taɓa kan wannan da ku ga direct link ɗina ne zai nuna. So gashi nan in kuka taɓa za ku ga ba wai bidiyon ba ne wannan, da ku ga link ne kawai. Gashi nan kamar da kuke gani ma zamu gashi nan. In ka taɓa shi zai nuna maka ideas a cikin wannan link ɗinka. Link ne kawai aka saka a wajen, ba wai ainihin bidiyon ba. To idan mutum yanzu zai ɗauka bidiyon ne, idan ya taɓa za su nuna masa wannan link ɗinka. To ta wannan hanyar insha Allahu idan ka bi za ka iya making kuɗi a cikin Adsterra sosai. Idan ka bi wannan hanyar ba tare da ka yi wani rubutu ba, ka yi posting, da ka samu posting free haka kawai, just da ka yi copy ɗinsa ne kama ka zo ka yi pasting ɗinsa a cikin website ɗinka, kuma still ka samu kuɗi a cikin wannan website ɗin. Ka gama posting ɗinka za ka zo nan yanda aka saka alamar da ka yi copy ɗin link ɗin wannan posting ɗinka, ya ka tafi Facebook. Idan ka shigo Facebook ɗinka, to dama na ga muku wannan abu yana da buƙatar page ne, kasance kana da page haka, amma baka da shi da ka iya zuwa akwai page cast na sayarwa haka nan za ka iya siya. So yanzu tunda ba page, bari na nuna muku yadda za ka yi through account da ba page. Ya ka zo nan yanda aka saka alamar post, za ka yi paste ɗin wannan link ɗinka. For example bari mu jira shi. Yau to kun ga wannan ɗin ya bayyana. Thumbnail kaɗa ce. To kai goge wannan rubutun da kai. Idan wannan thumbnail ɗin ya bayyana, ka saka title na posting ɗinka haka a nan wajen. So sai kai posting ɗinsa kawai. So yanzu bari yayi posting sai in gwada. Yawwa to kun gani, kun ga yanda posting ɗinmu ya bayyana a cikin Facebook ɗin haka. Shi ma duk wanda ya danna wannan kan alamar bidiyon, shi ma dai kai shi cikin website ɗin ne. Idan kai shi cikin website ɗin kuma zai ga wannan ɗin. To idan ya taɓa alamar bidiyon ko da su nuna masa ADS ne a cikin direct link ɗin mu muka saka a wajen. To haka shi ma kun ga haka dai bayyana. To amma gaskiya ne yana da buƙatar a ce kana da wannan ne, kana da page haka wanda take da jama'a hakan nan a cikinsa, za ka fi samun kuɗi sosai a ciki idan jama'a. Saboda idan kana da page haka, da page an fita da jama'a haka, to idan kana sawa wannan jama'an da suna bi suna shiga cikin wannan website ɗinka, ana nuna musu talla, kana samun kuɗi da shi. To a nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mana alamar like ma wannan bidiyon, kai share ɗinsu domin wani ma ya amfana. Ko da kai ba za ka abin bai wannan ɗinka ba, akwai wanda za ku ga yana ta tunanin yadda zai fara samun kuɗi online haka, amma har yanzu shiru. To za ka iya sharing ɗinsa ma wani haka, duk wanda ya gani zai iya amfani da wannan hanyar. In kai ba za ka yi amfani da shi ba, shi ma ya fara making kuɗi a cikin wayarsa.